Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatuhu ƴan uwa da kowa da kowa, barkanmu da yau. A yau na zo mana da wata hanya ne wadda za ka yi amfani da ita wajen aza akawun biyu na WhatsApp, Facebook, Instagram da dai sauransu a wayarka guda. Kamar yadda aka sani, dole wayarka za ka yi aza WhatsApp ɗaya ne. In kana son ka ƙara aza wani, dole sai ka login out na wannan WhatsApp ɗin sannan ka ƙara ɗora wani, ko Facebook haka dai da sauransu. Amma wannan zai taimaka maka, za ka iya aza account na WhatsApp ɗinka guda biyu. Misalin kana amfani da WhatsApp biyu, duka za ka yi amfani da su a waya ɗaya. Ko kuma abokinka haka yana so ya ce a romin ɗan kowai shi ta ɓata haka ko wani abu, ina son aza WhatsApp ɗina, haka dole ba ni za sai ka login out da haka sannan ya aza nashi. Amma ta hanyar amfani da wannan hanya za ka iya aza WhatsApp biyu ba tare da ka sha wahala ba, haka Facebook da sai sauransu insha Allah. To ba tare da ɓata lokaci wajen ku biyo mu cikin wannan ɗaguntun bidiyon domin ganin yadda za a yi amfani da wannan hanyar insha Allah. Thank you. Farko za ka zo Play Store ɗinka kamar haka, ka yi sacin na application DO multiple account. Bayan ka yi sacin zai nuno maka kamar haka, sai ka danna shi, zai nuno maka sai ka install ɗin shi. Bayan ka install ɗin shi sai ka danna open ya buɗe. Bayan ya buɗe zai nuno maka application ɗin da suke kan wayarka duka, sai ka zaɓi ainihin wanda kake so ka yi. Misali ga WhatsApp, Facebook, mi duka dai ga su nan. To misali idan Facebook ne ka so in yi amfani da account biyu ko uku ko huɗu ko ma nawa ne dai, to misali ina son amfani da WhatsApp biyu da Facebook ko nawa ne, sai in yi makin ɗinsu. Bayan ka yi makin sai ka zo nan ƙasan da aka rubuta plan with DO multiple space, sai ka danna shi haka da bulo rubutu kenan. Za su nuno kamar haka. In kana so ka danna ka ƙara wani application, za ka iya danna ainihin wangan da aka sa kamar alamar plus haka. To misali yanzu in Facebook, in ainihin WhatsApp ne ka son buɗa guda biyu, sai in shiga nan. Sai ka ɗan jira kaɗan, in wannan tallaka ya plus ɗin ta haka. Sai ka ɗan jira gashi nan WhatsApp is starting, it will take little longer for the first time. So in gashi nan ya buɗe, gashi nan kamar na so ka buɗe ainihin sabon WhatsApp kenan, sai ka shiga haka, sai ka sa lambar wayanka. Misali in ce 090 misali misali haka. Shi nan yana connecting saboda rashin ƙarfin network haka. To yanzu dai kashin ya yi connecting, bari mu je. To masha Allah, yanzu za su tura confirmation code kenan zuwa ga number ɗin nawa. Sai mu ɗan jira kaɗan. Misali so gashi nan sabon WhatsApp kenan. Kunga yana so ya fara. Yanzu kar ku manta ga ainihin WhatsApp ɗin da nake amfani da shi nan.
wannan shi ainihin WhatsApp ɗin da nake amfani da shi, wanda nake chatting da shi, ga shi kenan. To yanzu in kana so kuma ka shiga shi wancan ɗayan WhatsApp ɗin, za ka je cikin wannan application ɗin kamar haka, ka shige shi, sai ka ɗan jira kaɗan. Bayan ya buɗe haka ga WhatsApp ɗin nan ga kuma Facebook, tunda dama su biyu ɗaya na yi sa ma alama haka, su biyu nake so in yi amfani da su. Sai in danna kan WhatsApp ɗin, kun ga shi na nuna WhatsApp is starting. Sai in ɗan jira kaɗan, yana so ya buɗe. Kun ga shi kenan, sorry. Yawa, kun ga ya buɗe kenan, babu kowa cikin ban taɓa amfani da shi ba. To ga shi nan babu kowa a ciki. To haka dai za ka iya amfani da shi da sauransu. Kuma ga lambobin waya na nan da sauransu. Kun ga wannan babu group ko guda a cikin shi, sabon WhatsApp ne. Ga kuma ainihin laushi kuma yana nan, shi kuma ina so in shiga cikin shi sai in zo nan in shiga. To haka dai za ka buɗe ko da guda nawa ne sai ka yi amfani da su. To alhamdulillah, idan wannan bidiyon ya birge ku kun fahimta, ku danna mana like, ku yi comment, kuma ku yi share don yan uwa su masu amfana. Ga wanda yake bako bai danna mana subscribe ba, ya dan daure danna mana subscribe da ƙararrawa domin kuma yi wani sabon shiri, wani sabon abu za ku samu insha Allah. Gode kwarai, gode sai wani lokaci.